Salamu alaikum. Alaikum Allah, alaikum Allah. Ya kake? Alaikum Allah saya maka. Kana lafiya? Da alhamdulillah. Da kan Allah. Allah dai mana da Allah. Yau alaikum. Yau alaikum. Ya miki Allah ta kare ne. Allah ta kare. Dama can zan wajen su mara da suna ta suna yin buru. Sai dai a da ka. Wallahi Alhaji ne su nake so Allah ya yi. Ina arziki na goma. Da hankalin ka zo mutum gwara. Allah Alhaji. Zo mutum gwara ma. Ai kasan dai arziki na ga ba. Kana so dai ko? Ina so. Kana so ina arziki na sosai ma dai. Ba damuwa. A zo mutum gida an gwara ma ina arziki. So shi ke. Ashe mutum. Kana da san irin kuɗi na ba ka talauci ba za ka talauci ba. Kuɗi nake so Alhaji. In gwada ma ka lalace. To ya zan yaɗa da kuɗi nake so. Makara matsawa. To ya kai. Yawwa. Duba ka gani nan wannan.